daɗi. Lafiya kalau ya kuma yau ya gobe. To kala ai kuda a ce kwana biyu saboda kun yi kuɗi kun boye ku. Nafa wannan ko magana kan zagi yake shirin yi ko. A ai gaskiya na faɗa mana. Ko ganin kuma ba aiki. Gaskiya ne. Kin san yau da gobe ga ayyuka ga kuma fama da al'umma. Kin san mutum mai yanayin harkoki da jama'a sai a hankali ba. Gaskiya ne kuma sai da uzuri sai da aiki. Shikenan abokina abu zai na in gaida ki sosai. Kin To san ni ma yana ansawa. Ai ka san abokina naka yana da zolaya da yawa. kin san mutum. Wata yanzu hannun yarinya ta kake riƙawa. Ke ba na gaya maki kake ƙara kawo mun ɗin nan. Dama su ne ke ɓata yaran mutane. Dalla tashi, mai rauni, tashi da Allah, ita gida. Ya kai miki ne, ke faruwa, waye taba miki, ne da kira mu, waye da kike Khadija, wai ana tambayar kullum zaki dinga a kuma tambayar da zaki fara wannan wannan